ai san ci gaba. Na yi roƙa Allah tsare da gummai gaba. In kai mani na tabbatar ba za ni gaza ba. In faɗa in ƙara Batulu su ne a gaba. Ba ni kaifin harshen da zan faɗa in ci gaba. Sanya in ta faɗa sai ya ta danna ta gaba. Rabbana kai mani lamuni ba za ni gaza ba. Yau kasidar fata sai ya daface yar shugaba. Sannarin kauna ne ya sa ni ba komai ba. Rabbana kai ya buta ya fi ƙarfin baki. Kai kake yi ya Rabbana kai wa maiki. Tun surutun miliyan salati kai wa maiki. Rabbana ba mani har sahabu yayi tattaki. Zuwa ga jikokin sai ya da ba sa tsaki. Kewuna tijjani na gaida babban zaki. Kewuna jilani da baka yau ba sauki. Kewu dan bodiya sannu sannu gwarzon aiki. Kai ku dakanta in tsaya da gaida sharifi. Sannu daga zima na gaida sidi sharifi. Mai shigar alfarma ina gidanka sharifi. Duk ba mai san annabu za ya so ka sharifi. Dan ba kai annabu ne gaban ka sidi sharifi. Mai musu matsayin naka na faɗa kai can sa. Daga jin taken kun sani amana ni ne. Ɗan gidan sarkin yaƙi na faɗa aini ne. Shi yake daga yaman nake faɗa ai shi ne. Shi ya ce na faɗa ai su sai ya dafa da banne. Wai ina fagwalin wani gafana wa ku gane. Na yi gadon maula ya sidi shi da daban ne. Assalamu alaiki da ku ba zan so wasu ba. Sai ya da wallahi da ku ba zan so wasu ba. Sai ya da wallahi da ku ba zan dau wasu ba. Sai ya da wallahi da ku ake ba wasu ba. Sai ya da wallahi da ku ake bin ramba. Sai ya da wallahi da ku ake yin karba. Sai ya da wallahi a banki ne ai a gaba. Sai ya da wallahi samun fushi ne riba. Sai ya da wallahi da ku ake zuwa gaba. Sai ya da ku ne dai kamar ku ai ba a yau ba. Ya sayyada Ummul Hassan Husaini Labaiki. Ya yar gaban goshin ma'aiki falan baiki. Ya ta kamar bayi na ce umma gaishe ki. Ya mai Imam Aliyu ta kamar sa'afanki. Ke kaɗai ce wallahi na ji babu kamar ki. Ke ce ilahu ya yi wa zaɓin mujigunki. Ke ce ilahu ya ɗaura aurenki mai tsarki. Ke ce kawai ke ce jikinki ne mai tsarki. Mai kama da mahaifinta ita ce maulati. In tana tafiya sai ka ce fanurin sati. Dan ta kuma na ji Allahu na ta ba da sabati. Sai ya da tsoka ce ga manfa'un darajati. Kale yar gata ce ga kashi mulkun mati. Wanda duke son sai ya dafa baya datti. Duniya da kiyama ilahu ya wanke shi. Kai mu so faɗi ma 'yan uwa mu kore kyashi. Wanda duk baya son tana ce a kora shi. Wanda duk baya son ya bantara ku ga karshi. Sai ya da kunku na zo ku kara yi mani ɗauki. Sai ya da sanni diyar isa gidan annabta. Na ji ku ne tushen dikan cikar annabta. Adamu ma fasilar ku ne ya samu rabauta. Sai ya da ba asalin ku dan fa kun kasaita. Sai ya da mai gano ku babu kunci da tuta. Sai ya da ke ɗaya ce diyar da babu kamar ta. Wa ya san na balantana ya ce ya faɗe ta. Wa ya san matsayin ta balantana ya faɗe ta. Wa ya san faisar ta balantana ya faɗe ta. Wa ya san girman ta balantana ya faɗe ta. Wa ya san kyawun ta balantana ya faɗe ta. Wa ya san ilimin ta balantana ya faɗe ta. Wa ya san ikon ta balantana ya faɗe ta. Wa ya san mulkin ta balantana ya faɗe ta. Babu mai fasalin ta isar ta bambanta. Wanda duke son shugaba
fa dole ya sota, wanda ke fayaban shugaba fa za ya yabe ta. Kai kisa ta tare a gunda babu kamar ta, duk cikin mata na ji aifa babu kamar ta. Kai mu yau ta fi mu da jinjina a gare ta, har da kuɗa kwigunta tun da babu kamar ta. Wai ina mata ne na san kuna kaunar ta, kai ku yau ta fi gun ilahu babu kamar ta. Shugabar mata ce ta ko ina ku fahimta, yana ta kasaita wallahi ta jira tuta, dan hakan ya saka ba kamar ta bambanta. Sayyada gane san guda riga na rifta, sayyada kan kwa jarraba ni zan dauke ta, sayyada baitoci da ke ki fahimta, sayyada ki muni lamuni idan zan furta, ni amanar almajirin ku ne maulati. Gani duka gaban ki wanke dukkan datti, gani bani da komai kawai ba sai kaunar ki. Sayyada aiman abuwa na dan burge ki, yarda in ganki a duk sakan idan na faɗe ki. Sayyada aiman dan isar gidan abbanki, sayyada yarda na jefa har gaban abbanki, sayyada yarda kai ni har gaban shabbaki, sayyada na gode a zuci banda kamar ki, sayyada ummi na tana yawan kaunar ki, sayyada ki mana lamuni da baya gushewa.